muna gode masa da ya sauka lafiya lau, muna gode wa shugaban kasa da ya bashi amana, wanda mun ji daɗin wannan amana da aka bashi. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kaɗan daga cikin labari kenan. Me kuka sani game da dalilin da ya sa ajiye aikinsa? To abinda muka sani dai shi da kansa ya gaya duniya kafin a ja bakin mu cewa yana buƙatar a duba lafiyarsa. Aikin ne fa da yawa, kamar shekaru da nawa da Umar Ganduje a ce ba ranar da zai huta. Yau yana Enugu, gobe yana Wata, jibi ina Anambra, yau ina Katsina, gobe yana Kano, jibi ina Jigato. Wannan abu ne wanda ba aiki ne karamin aiki ba, aiki ne ba na zaune ba. Amma wasu na cewa kamar jam'iyyar APC ce a Najeriya ke zawarcin tsohon abokin siyasar shi Ganduje, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi yasa aka buƙaci Ganduje sa ga mukamin saboda Gandujen na barazana ga shigowar shi Kwankwaso. Wannan jita-jita ne, na ba da labari a wani gidan rediyo har ma na yi rantsuwa cewa wallahi ba haka bane, saboda ina da tabbaci abin da na sani cewa da wahala ma Kwankwaso ya shigo APC, saboda shi kansa Kwankwaso siyasarsa tana da wata irin waƙiya wanda shi kansa ko ya sani, shi kansa ya sani amma ba lallai mutanensa su sani ba. Ita gwamnatin tarayya ko ce da kai jami'an gwamnatin tarayya suna da fushi a kansa, wadda a baya an yi wasu maganganu da gwamnatinsa cewa wajen shari'a ga wasu abubuwa nan wadda ɗaya daga cikin shugabanninsu da suka bar jam'iyyar da akwai sanata akwai dan majalisa duk sun fito sun faɗi dalilinsu. Shi kansa ma bai girma sanata ya ce ya zo ne cika alkawarin da suka ɗauka a lokacin shari'a. Wani zance ne wannan dogo, takaita maka zan yi, amma dai duniya ta san cewa alfarma aka yi musu, aka ce to ku je ku yi mulki a Kano bisa wani dalili kuma suka saba. Wannan su ma gwamnatin tarayya tana da fushi da su akan wannan, wanda ina jin ko da ya duba ya samu kofar da yake so zai shiga da wahala su bar shi, dan na san wasu abubuwa daga shugabannin kuma wannan abu ne wanda ba laifi bane ma da zai shigo din ai. Amma gabjejiyar giwa kamar Kwankwaso a ce ka ta shigo? Wani zai iya cewa kamar ba ku da a jihar Kano misali a tafiyar ku ta APC ba ku da kamar Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar shine ma mutumin da ya hana ku gaban hantsi a jihar Kano. To wannan tunaninka ne haka. Rabi'u Kwankwaso dan siyasa ne babba, amma ina so ka sani tsarin siyasa Tinubu ba tsarin siyasa ne irin na Buhari ba. Tinubu dan siyasa ne, yana gano madakansa tamfar mai shaɗi. Shi Tinubu tsab yana kallo matsalarsa a Najeriya, yana kallo kuma inda zai nasara a Najeriya. Duk wani abubuwan da kake kallo yana da wasu yara nasa boyayyu, wanda zan baka misali. Ba lallai ka zo jam'iyyar Tinubu ba in kana so ka taimake shi, zai iya aje ka amala. Ga misali zan baka, abin misali wanda dan Najeriya kowanne zai yarda da ni. Kaga dai a jam'iyyar PDP akwai ɗaya daga cikin babban ta a kudu ta Najeriya, akwai kuma a Atiku Arewa, wanda su biyu ne suke rike jam'iyya da Wuke da Atiku. Amma kaga fullan na siyasa irin na Tinubu ya dauko Wuke ya sa shi a cikin siyasa, saboda siyasa ba da gaba ba a cikin siyasarsa, ya dau ministan Abuja ya bashi kuma yana masa abin da yake so. To ita su kansu wadancan hargidan da ake ta yi, za ka ga cewa jam'iyyu daban-daban suna takara, amma in ka zuba ido kai shiru sai ka ga cewa akwai alama cewa waɗannan mutanen Tinubu ne ko Tinubu suke taimakawa. Ba ka misali shi ga kansa Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi takara a baya, kuma ga jam'iyyu da dama wanda sun yi haɗaka. Kaga Tinubu Atiku ya zo na biyu, mai girma Peter Obi ya zo na uku, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo na hudu. To da za ka lissafa siyasar sai ka cewa dukkan su yawanci in ka ɗauki Atiku dukkan gudunmawa suka baiwa mai girma Tinubu. Dan siyasar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano ya yi ne daman dan ya ci zaɓensa a Kano, ba dan ya ci zaɓe a Najeriya ba, domin ba inda yin kuraje, kuma in ka lura irin wannan siyasa yake so ya kuma yi. To sai ka ga cewa me ma dabara ba ma ake wa tukun, ai kaman Atikun ake taya, kaman Tinubun ake tayawa gaba daya. To ita wannan siyasa tana da wani sirri wanda sai mai hankali in ka yi lissafi za ka ga cewa ma akwai yaudarar talaka a ciki, wanda wani abun mutum yana sani zai ce jama'a ku biyo ni, ya san ba inda za shi. To duk dai ga ta nan muna kallo muna bi, a matsayin ka na dan jarida kuma za ka yarda da ni cewa akwai masu taimakon Tinubu a jam'iyyu daban-daban. Na baka misali da Wuke, da baka misali da shi Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan Kwankwasar da kansa yana taimakon Tinubu. Wannan ba kawai lissafi bane irin naku na APC, ko kuma akwai ɗaurare magana tsakaninsa da shi Bola Ahmed Tinubu da Kwankwason aiki yake ma Tinubu amma jam'iyyar NNPP. Shi lissafi ai ba laifi bane a siyasa lissafi, amma dole za ka yarda da ni su biyun nan waye ke yi don ya ci takarar shugaban kasa. Abin tambaya kenan. Kaga dai Wuke
dan PDP ne har gobe, amma me yake yi? Lalata ta yake ko gyara ta yake yi? A na maka misali da shine dan shine garanti ko? Kuma abin misali ne. Lissafi a siyasa ai ita ce kowane irin lamari da kashi da lissafi ai ko kasuwa ai da lissafi ake nasara. Haka siyasa ma da lissafi ake nasara. Kana gano faduwa ka kana gano cin zaben ka. Wannan abin duba ne. Yanzu ka ce wuce PDP za ta ci zaɓe don wuce yana ciki? Dan Allah misali PDP lalata ta yake ko gyara ta yake? Yanzu ka ɗauki Musa Rabi Musa Kwankwaso. Ka ce jam'iyyarsa NNPP ita za ta ci zaɓe a Najeriya? Ka tambayi dan Allah kanka. To ko mai sauraro zai yadda da ni ko ban yadda da ni ba, na bada misali kuma na bada harshashe ko abin da ake kira lissafin siyasa. Kuma mutum ya duba ya gani a inda da kuskure. Wannan lissafin na gaya maka ne shi yake kasancewa. Ai Tinubu dan siyasa ne Janu. Gira suru kuma ba yaron dan siyasa bane, ba bacci yake yi ba, yana kallon kowa. Saboda haka ba mu da fargaba akan